Hello everyone, as already my name is Jafar Idris ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa da ni a cikin wannan tasha ta mai albarka ne suna Red King TV. So Red King TV tana yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa a cikin wannan. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za mu haɗa microphone kit. So akwai a lot of irin musician nan ko belongers ko masu irin tutorials ɗinmu ko gasu na dai wanda yake irin harkar social media. So yana so ya kasance lokacin da yake amfani da kayan aikin sai ya kasance ana jinsa sosai, yana so saboda masu sauraro da subscribers ɗinka suna da buƙatar a lokacin da kake yin bayani su ji ka sosai dan su fahimci me kake nufi. So gaskiya mu muna dan samun karanci irin wayannan abubuwan musamman bangaren mu na Hausawa. So da irin ko backgrounds ko something like that. So ya kamata a ce za ku ga a lot of irin popular YouTubers ko kuma musician gas na dai duk wani mai irin harkar net za ku ga daban gaskiya mu da kamar irin to a wannan lokacin insha Allah za mu fara shigowa da sababbin abubuwa ba kamar irin na da ba da ko a samu karancin sound ko bidiyo ya zo ba kyau ko abin. So insha Allah wannan lokacin daga wannan lokacin za mu ringa gyara komai da komai saboda akwai wani last video ina ba zan manta ba wa'in suka dan yi mun complain akai. So da Allah ina ba subscribers hakuri da abin da insha Allah yau din nan za mu haɗa wannan wanda kuka ga muna magana da shi. Insha Allah za mu haɗa shi a gaban ku ku ga yadda ake haɗa shi da komai da yadda yake tafiya. Insha Allah yau din nan ko ku biyo mu ku ci gaba da yin subscribing, liking, share, comment. Insha Allah yau din nan komai za mu haɗa shi ku gan shi gashi a gaban ku in Allah ya so yadda. So mun gode. So wannan shine microphone kit ɗin da muke magana a kansa. Kun ga yadda yake a cikin kwalin sa, ya danganta da inda zaka siye shi. Zaka iya zuwa kasuwa, so zaka iya siyan sa irin Amazon, zaka iya yi ko Noon ko Airmax ko gasu nan dai da yawa, kamfani da yawa suna siyarwa. Kuma sannan ana bada 15 days ne mai da shi, irin ko ya zo a damage ko baya yi abin nan zaka iya mai da shi a kwana 15. amma idan ya wuce kwana 15 ba za su wannan ɗin shi ba. Za ku iya yin checking ɗin shi ku siya saboda yin amfani da shi, saboda wannan yana da amfani irin wajen ko masu harkar waka ko masu harkar tutorials ko masu comedians ko belongers gashi nan dai da sauransu. So yana da amfani. Wannan shine BM800. To mic ne da ake amfani da shi musamman, yana da matukar amfani ba kamar wancan ba. So ga wannan shine sound card da ake magana, shine wannan sound card. Kun ga yadda yake, yana da functions da yawa a jikinsa da yake amfani. So gashi nan za ku ga USB, phone, out-ins, headphone, headset, mic. So duk za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da su wa'annan duk gaba ɗayansu. So wannan shine stick ɗin shi, kamar tripod kenan na kyamara. So wannan kun ga shine stick ɗin shi, kun gan shi. Kuma sannan yana juyawa ko ina, yana da waje akalla zai yi 5 ko 6 kamar gwiwa wanda ake jujjuya shi. Wannan shine kamar wajen kafarsa da yake riƙewa, kun gan shi. Wannan shine kafarsa, kun gani. So za ka kwance shi idan kamar kana amfani da table ko da yake da suna kujera ko abinda dai zai kama kai amfani da shi daidai. So za ka ɗaura shi. So wannan shine cable ɗin B800. wannan shine. So wannan cable ɗin ba a so kai wasa da shi saboda yanayin wani abin ko ya tsinka shi ko ya samu matsala. So gaskiya kafin ka samu original ɗinsa za ka ga kamar ba wani abu bane ba, amma idan lokacin da ya samu matsala za ka tabbatar da wani abu ne. So wannan ita ce filter wadda take rage iska
yanayin magana lokacin da kake magana, ko kuma akwai hayaniya a bayanka ko irin wayannan dai ga su. So ga cables ɗin da yake zuwa da sunan guda huɗu. Wannan shi no need, ba sai ka damu da shi ba. So wayannan su ne important, wayannan guda uku. Wayannan guda biyun na waya ne, na wayoyi ne guda biyu, inda kuka ga an sa phone ɗin nan. So shi ne wannan. Wannan kuma na caji ne, wanda za ka sa shi kai caji ka ringa amfani da shi. So yanzu nan duk za mu haɗa komai da komai a gabanku. Kawai ku tsaya ku ci gaba da yin subscribing, liking, share, comment. So yanzu wannan shine BM800 kit ɗin shi, completely mic ɗin shi. Yanzu za mu ɗaura wannan. So gashi nan mun ɗaura shi. Yanzu za mu sa wannan shi kuma a jikinsa. Za ka ɗaura shi, za ka buɗe ka ɗaura shi, ka sa shi a ciki. Kakka sa ba wajen farin za ka sa ba, wajen baƙin inda ya fi kauri nan shi za ka sa a cikin ƙasan. Kun gani? So za ka ɗaura shi. Good. So bacin ka ɗaura shi, kun gan shi, duk inda kake so ka motsa shi, za ka iya motsa shi ko ina zuwa ina. Kun gan shi yadda yake. Nan ƙasa akwai gwiwa guda biyu, sama akwai guda ɗaya, sannan akan kansa akwai guda uku, wadda za ka jujjuya shi duk inda kake so kai amfani da shi. Ba wai idan ya tsaya a waje ɗaya ba, a'a ya tsaya kenan. So duk inda kake so ka motsa shi, ka juya shi, ka kai shi can, ka kai shi ina ne, so za ka iya kai shi. So wannan shine kansa, kun gani? Wannan kan shine na microphone ɗin, mic ɗin. Wannan shine kan mic ɗin, kamar gidansa kenan da ake sa shi. Sannan ba clip bane da shi da zaka ɗaura ko ka buɗe ko a'a. Roba ce kamar irin robalin ɗin nan ta hannu, kyauro da ake ce mata kyauro, shine a jikin robobin. Kawai zaka zira mic ɗinka ne kai amfani da shi, saboda idan ka ce zaka nuna mai ƙarfi, shi wannan matsalar za ta tsinke wannan robar. So kawai idan ka zira mic ɗin normally zai kama, ba wani, ba zai ma rawa ba ko me wani abin nan. So yanzu kun ga mun ɗaura yadda muka ɗaura kan. Kun gan shi? Kun ga gashi nan mun ɗaura shi daidai da daidai. So shi idan ka ɗora shi, yanzu menene ya rage mana? Abin da ya rage mana shine mic. Abin da za mu je mu ɗauko mic mu sa shi. Sannan mic ana so akwai inda ake rubuta BM800. So shi wannan BM800 ɗin a daidai wajen ya kamata, idan kamar a zaune za ka ringa yin magana, in ba irin a tsaye za ka ringa amfani da shi ba, idan haka a kwance za ka ringa amfani da shi, kamar yanzu yadda kuka ga muna yin bidiyo da shi. So ya kasance wajen BM800 ɗin ya kasance nan ne kake kallo, kake facing ɗin shi da za ka yi amfani da shi. So ga cable ɗinsa nan, bacin yanzu mun ɗaura shi wannan mic ɗin. So ga cable ɗinsa nan za mu ɗaura shi. So daman firstly, kafin ka haɗa sound card ɗinka, dole sai ka fara haɗa shi wannan mic ɗin, ya kasance ka yi ready, kawai sannan za ka fara haɗa sound card ɗinka. So wannan clip ɗin ya kasance ya shiga cikin clip ɗinsa, akwai inda yake shiga ya zauna daidai, kakka je kai ta sawa ta gefe ko abin nan. So kun gani? Kun ga inda clip ɗin yake nan, ga gidansa nan, idan ka danna shi zai shiga ya makale. Kun gani? So yanzu gashi nan ya zauna daidai. Sannan kamar yadda na gaya muku, wannan yana tafiya ne. So ga wannan filter ɗin. So ita filter ɗin no need, ba wai sai ka yi amfani da ita ba. Ba wani buƙatar amfani, kawai dai amma me ya kasance lokacin da ka gama, idan recording kake yi ko kai na wani abin nan, lokacin da ka gama aikin ka ya kasance ka sa mata wannan filter ɗin, saboda yanayin ƙura ko wani abu, saboda irin waɗannan abubuwan ba su da buƙatar ƙura ko wani datti ya shiga cikin su, saboda idan ya shiga cikin su kai ba buɗewa za ka ce, saboda ganin wani gyara ƙarami sai kuma ka je ka abin nan. Lokacin da ka gama ya kasance ka rufe ta, kuma ya kasance kan wannan mic ɗin, lokacin da ka gama aiki ka sa wani abu ko yadi ko leda, ya kasance ka rufe shi, saboda yanayin ƙura da waɗansu abubuwa da za su zo su ɓata ma lokaci ɗaya, su ɓata ma abu a wajen aiki. Kun gani yanzu mic ɗinmu ya riga ya haɗu, kun ga yadda yake.
da standard ɗin shi da komai. So yanzu za mu zo mu haɗa kuma sound card. Wannan shine sound card wanda yake bada murya mai kyau, ya bada murya mai kyau, ya kuma tace ta yi komai. So amma shi ma sai an saita shi. Yanzu ga inda ake sa mai cable nan duk za mu nunnuna muku. Kawai ku ci gaba da yi mana subscribe, liking, share, comment. So kun gani wannan kamar yadda muka faɗa muku wannan baƙar cable ɗin. So za ka zo ka sa shi gashi nan za ku ga an sa USB, wato shine wajen cajin sa. USB ɗin nan da aka gani shine wajen cajin sa. Kun gani? Za ka zo sai ka jona shi da jikin kwamfuta ɗinka. So sannan ga wannan shi za ku ga guda biyu ne. So gashi nan inda aka sa phone. So shi inda aka sa phone ɗin nan guda biyu ne. Wannan na farko za ka iya sa wayarka, irin wayoyi ne da kai, za ta iya yiwa waya ɗaya kana yin recording da ita, ɗaya kuma irin an riga an buga ma waƙa ko abokinka ne ya bugo ma waƙa ma baka ma ƙasar ko baka garin, ya buga ma waƙa ko ka buga waƙan ma ka ajiye ta, ka buga kiɗan ka ajiye shi. So sai yanzu kake so kai amfani da shi. So za ta iya yiwa ita waccan ɗaya ya take da suna, ɗaya wayar ita ce mai waƙar. So abinda zai kasance za ka sa wa'annan wayoyi guda biyu. Wannan za ka kunna wannan kiɗan. Ka sa, za ka iya amfani da Bluetooth. Za ka iya amfani irin helmet ɗin nan. Ka sa ka ringa jin waƙar kana binta. So kun gani? So idan kana so ka ji waƙar, idan waƙar, so shi wanda za ka ji waƙar da ka buga a wayar da kake jin waƙar. So shi sai ya kasance a daidai wannan aux in ɗin da ka gani, wato shigowarsa inda kiɗan zai shigo kenan cikin abin nan ɗinka, cikin sound card ɗinka. So za ka zo ka sa mai. Sannan kuma idan ba za ka yi amfani da, idan ya danganta da abin da za ka yi amfani da shi ka ji waƙar. Za ka iya yiwa speaker ce da kai, za ta iya yiwa da irin helmet ɗin nan kake so ka ji, ko da normal earpiece za ka yi amfani. So za ka iya amfani da whatever, kowanne. Za ku ga mawaƙa da yawa idan za su yi waƙa irin sun sa mic a kunnen su, suna jin kiɗan, suna bin kiɗan, suna rerawa. So shine kamar wannan kenan. So ni bana amfani da wannan helmet ɗin, bana amfani kuma da speaker irin manya ɗin nan. So kawai ina amfani da ƙarama saboda yanayin kakka damu wani ko wani abin nan idan za ka yi aiki. So kawai za ka sa shi. Sannan shi wannan abin kamar yadda muka gaya muku, kawai yana amfani ne da kawai kwamfuta, yanayin karka damu wani ko kuma ka disturbing ɗin wani, ko jikin kwamfutan ka ya cika. Kun gane irin jikin kwamfutan ka za ta iya yiwa guda biyu ne kawai abin kwamfutar taka, USB ɗin kwamfutar taka. To saboda yanayin sa wayoyi da yawa, to shine suka baka wancan abin kai amfani da shi. To amma ba shi da wani amfanin da zaka ce wai za ka yi amfani da shi. So kawai mu za mu sa cajin mu directly. So gashi nan za ku ga kun ga ya kawo alamun ya fara caji kenan, yana caji ko ba lalle sai da wai on time ɗin da kake amfani da shi ya kasance wai da waƙa a jikinsa ba. Ba sai ya kasance ba. Gashi nan za ka sassaita da abin da kake so, yadda kake so ka ji murya, ko mutane kake so mutane su ji ka, za ka sassaita komai da komai. Kun gani? So gashi nan yanzu za ka zo ka kowace waya ka sata inda ya kamata. So wannan wayoyin guda biyu, akwai ta ɗaya yanzu kamar jikin, zan sata a jikin kwamfuta saboda a jikin kwamfuta ne muke da kiɗa. Sannan za mu ɗauki waya mu sa, ita kuma da wayar za mu yi recording. Kun gane? Za mu sa mu yi recording da waya, mu yi amfani da wayan muna yin recording da ita. Shi kuma wannan kwamfuta ita kuma tana ba mu kiɗan da za mu yi amfani da shi. For instance, yanzu bari mu sa. Kun ga mun sa ɗaya phone, ɗaya kuma mun sa aux in. To aux in shi kuma yana cikin kwamfuta. Shi kuma phone shi ne wanda yake a cikin waya. So kun gani? Yanzu for instance, bari yanzu mu kunna kiɗa a cikin kwamfuta. Bari mu sa kiɗa ku ji yanzu mu yi amfani da shi muna jin waƙa.
Yanzu kun ga kamar yan muna amfani da bidiyo, bari ku ji. So kamar haka kuna yi kana bin waƙa. Afirka na kamar haka, so zai kasance kamar irin kiɗa ne normal kake bi. Afirka na kun ji? Afirka na so kun ji? Sannan akwai wani application da idan kana da bukata ba wai lalle sai kana dole ba ya zama, ana ce mai voice meet. Zaka iya zuwa ka voice meter, zaka je ka downloading din shi kan computer ɗinka, zai zo ma application ɗinsa kamar haka, amma ba wai dole ya zama ba. Don ko ni yanzu ban yi abin nan da shi ba, ban riga ne connecting da shi ba. So kawai dai na nuna muku ne idan kana so ka ƙaro voice ɗin ya cika sosai, voice ɗinka ya ringa jinsa sosai, so zaka iya haɗa shi da ko ka haɗa su duk gaba ɗaya ka ringa kana yin amfani da shi, amma bai zama wai dole ba. Za ta iya yiwuwa baka da computer ko kuma like that baka dai damu da dole, kawai dai ka fi buƙatar dai a ji muryar taka yadda ya kamata, so kawai za ka yi amfani da shi a haka. So dai kar ku dai manta a ci gaba da yi mana liking, comment, share, subscribe. Mun gode subscribers ɗinmu. Muna ganin ƙoƙarin ku.